A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu rayuwa, ya bamu lafiya, sannan ya bamu iko muka ga wannan wata na Ramadana mai albarka. Ira da muncin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa lokacin da suka batar warkin shiryarsa. Wannan tambaya tambaya ce wacce kowa ya sani. Duk mutumin da ya fito daga gidan karamci, ya gaji karamci, ya san karamci, dan an ce yau mun taru a wannan waje domin mu tattauna mu sha ruwa tare da shugabanmu mai girma zababben gwamnan jihar Kano daga ma'aikatu daban-daban da suka haɗu suka kafa wannan gwamnati suka zama su ne ma'aikatun da ake tafi da wannan gwamnati ba abin mamaki ba ne. Wannan kaɗan ne daga cikin karamci da martabawa ta mai girma gwamna, kuma mu da aka kirawo mu aka gayyace mu a matsayin mu na shugabannin ma'aikatu daban-daban. Mun san dama wannan abu ne wanda yake muna ganin martabawa ba yanzu aka fara ba, an martaba mu, an karrama mu, an mutunta mu, kuma wannan ba shine faro ba a wajen mai girma gwamna. So ba mai wani abun mamaki ba, sai dai mun san cewa dama hakan abu ne wanda yake tabbatacce a wajen ba abin da ya wuce ka bai da amana, ka rike amana a irin inda aka baka amana. Wannan furuci ne mai girma gwamna na yaba mana da kuma karfafa mana gwiwa da yayi na ma'aikatunmu, abu ne wanda yake muna jin kamar wato wata bushara aka yi mana ta musamman, ganin cewa muna ba da gudunmuwanmu kuma ana ganin irin gudunmuwa da muke bayarwa. Wannan ya kara mana karfin gwiwa da za mu ci gaba da ba da gudunmuwa 100% a wannan tafi da wannan gwamnati, da ba da lokacinmu da damarmu da tunaninmu da duk abin da ya dace. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa wannan karamci, bisa wannan karfin gwiwa da ya bamu, da fatan yadda Allah ya taimake mu muka samu gwamna kamar sa, Allah ya ba mu ikon mu soke wannan nauyi da ya bamu, kamar da shi ma muke masa addu'a Allah ya ba shi ikon soke nauyin da Allah ya dora masa al'umma.